الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na watan Ramadan. Kuma kamar yadda muke ta faɗakarwa a waɗannan kwanaki, Allah maɗaukakin sarki ya sa muna tinkaran sallah. Akwai sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka shafi sallar idi. Sunna ta farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wanka, wato kafin a fita idi. Wato ana son mutum ya yi wanka ya tsabtace jikinsa ba don komai ba sai don halartan wato idi ko kuma halartan khutba na imam ko kuma halartan wato jama'a kamar yadda ya tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na biyu, hadithin Anas bin Malik wanda Imamul Bukhari ya ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin dabino ko kuma yana cin abinci kafin ya fita zuwa sallar idi. Wato wannan ita ma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato mutum ya samu wani abu ya ci wato kafin ya fita zuwa sallar idi. Sannan kuma sunna ta uku a ranar idi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana saba hanya, wato idan ya je idi ta wannan hanya to lokacin da ya tashi dawowa kuma yana dawowa ta wata hanya ta daban. Wannan ita ma sunna ce mai kyau ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a hadithai. Annan abu na hudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana waɗansu kabarbari wato ranar sallan idi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wato ba a son hira ko zance lokacin da za a tafi wato filin idi. Ana son mutum ya yi ta kabarbari ne, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa la ilaha illallah bukratan wa asila, da kuma waɗansu ababe na kabbarori da suka tabbata a sunnar manzon Allah. Sannan abu na biyar, wato sahabban manzon Allah kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito a hadisin Imamu Muslim, sun kasance suna yi wa junarsu addu'a ranar sallan idi. Wato suna yi wa junarsu addu'a, Allahumma taqabbal Allahu minna wa minkum. Wato kowa yana yi wa junansa addu'a yana cewa Allah ya karba muku, Allah ya karba mana, Allah ya karba mana gaba daya. Wannan ita ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wato sunna ta biyar wato shine ado yayin zuwa sallan idi. Ana son kowa yayi ado, mutum ya sa wato tufafinsa da yafi kowanne kyau. Idan mutum Allah bai bashi iko ya samu sabon tufafi ba, amma idan Allah madaukakin sarki ya ba wa mutum dama da zarafi ya samu sabon tufafi, wannan kuma shi aka fi so mutum ya sanya sabon tufafi wato ya halarci filin idi. Idan kuma ba a samu haka ba, mutum ya samu tufafinsa da ya fi kyau, wato ya tsaftace shi, ya wanke shi, ya sa masa turare, ya kyautata shi saboda shi ma wato ya bayyana a filin idi cikin farin ciki, ya bayyana a cikin al'ummar musulmai yana farin ciki kuma yana jin daɗi. Sannan kuma sunna ta shida shine ziyara ko kuma wato zumunci zuwa ga 'yan uwa, zumunci zuwa ga iyalai, zumunci zuwa ga makwabta. Wannan din ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatanmu abinda muka gabatar a wannan wata na Ramadan da ayyukan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya karba mana su. Abinda kuma muka yi na kurakurai a cikin wannan wata, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.